Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu na yan gwaron majamuwa amanawa barka ku da ini barka ku da yau da fatan kowane lahiya kuma cikin ƙoshin lahiya da sauran wasu gwarɗuka sa'an da daban-daban wanda ya gani ya tura mu gwarɗukan da yanzu zai samu yan libya zaman libya ciki wani yaro na gashi na aka soke jiya karfe 10 na sahe ya zo amsa bashin shi inda wani to duk hausawan na da to ya sun kai ta baki sai ya towa ta zai tsallaka titi ya wancan biyu da baya ya kama yuka ga ta nan gaba to nake ganin dai an zo likita dai tun jiya dai an ka ci za a mai aiki adabi 10 dai da rage-rage kuɗi suka komo adabi 8 yanzu an cire yuka adabi 8 ga hutan yukan nan ga hutan komin saura santi guda ta kai ga suhe ne to wanda ya iya wani abu ana talbace ga wanda hikarin wani abin da ka hikari ka kama hassan nan ga mata ko kuma na hawa mata maka ta hassan abdulkafi in matara bol kake ka ji ka iya to ka kwaɗi inda abin ka yake a amso shi ga wanda Allah sa hikari ya taimaka a samu balaraben nan daga sa abi ne a mai san mai abi ne a gani ko shi da an ka hada a gani in za a samu raguwa gare shi balarabe dai ya tausa mai ya ɗauka kai likita an yi mai garantin da ya yi mai aiki amma shi wancan wanda ya suka an kama shi tunan yana ga hannun iko na nan ga libya to Allah ya sa a yi ƙoƙari ba da ba da su kawai haka ma da ne inda jiyo kaɗan halar sabar kawai kan ya yi kawai nasara ne da jami'an tsaron gendarma suka yi a cikin jihar doso a departament ɗin gaya inda suka kama waɗansu mutane masu safarar miyagun ƙwayoyi inda an kama su ɗauke da gram na taba wiwi wannan nasarar da jami'an tsaron gendarma suka yi a rana mercredi le 17 août 2022 a kan iyaka kogin neja a lokacin da suke yunkurin fitar da ita kamar yadda bayanai suka fito wali a kusa daga kogin niger wanda ake ce ma kogin neja a kusa da yankin da ake ce ma giriwa da ke cikin kominikin tununga nan ne jami'an tsaron suka yi nasarar kama manya-manyan kwali da ke dauke da taba wiwi har guda 7 wanda kowane kwali yana kumshe da gram 80 na taba wiwi wanda darajar su ta kai kusan kimanin 560 kamar yadda bayanai ke ci gaba da hitowa wanda kuma gabaki ɗayansu sun kai kusan 460 gram da cikin taba wiwi da jami'an tsaron suka yi nasarar kamawa jami'an tsaron gendarma ne da tare da haɗin gwiwa custom ma'ana duwan na cikin yankin gaya suka yi nasarar kama wa'annan miyagun mutane ɗauke da wa'annan miyagun ƙwayoyi a ranar mercredi le 17 août 2022 a cikin departament ɗin gaya. Ina fatan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da tona asirin dukkan ire-iren wa'annan mutane da kuma ba jami'an tsaro sa'a da nasarori a kowane lokaci.